Waye kana baro? Gani tara ko bashi kuma kai min ƙasa da muryarka. Kai ni za ka ce ma haka? Ka san ko ni waye? You gotta sense are you ma? Wai ya kakka ya hauka baka san kowa mai gidan mu ba shi yasa duniya ta ga magajiya. Kai imin waya da police. Oba. Kai ba kananan yan jigaliya muke ba. Wallahi da ka kuskure ka banna ma mai gidan mu rai. Sai mai matu murmusa walla maza ka bace ka ba mu wuri. Ka jiya. Stop telling me rubbish. Ku kama su. Kai wallahi mun kira ruwa mu gudu. Ku sheka mu dai. Mu gudu wallahi. Tsaya ka jiya ba wai tsoro na jiya ba ka ɗo bashi. Wallahi da na rika ka sina ma jahilci. La ilaha illallah. Wallahi na san lokacin shinkashi ya kusa. Jama'a babu mai taimako na don Allah. Wallahi na san na kira ruwa. Wayyo ni maraya na. Kuma iyali garin don Allah ku tausaya. Ko shirya yanzu zamu bayan kallo dariya dan waɗannan wanduna na kam kai ya hanke na ga ma daidai. Ka waje. Daman na da ɗaya na bi ɗan wando wanda zai min daidai. Gaskiya lahiya launa. Abokina ake ciki wai. Normal wallahi mutumi na. Wallahi ba doka ce hutu. Don Allah mutane ku yi hankuri mun mance ba mu haɗa muku manyan nan da ka ɗauke su hoto na shi sukai. Amma dai gaskiya photographer na ya bugu. Wallahi ku. Chemistry is a basic formula attacking T1 never have to change the screen. A plus equal to S minus 27 is equal to plus. يا شيخ هذا أستاذ تطلب هذا. Illa tell him the truth. Wallahi magana shinkashi ta. Shin Malik yana naka kora gaske na mina nama aka yanzu haka. Wallahi ga magana shinkashi ta. Ya muka biyan ka kai mana karatu an ce ƙauyen ka kai kowa ganewa ka san fiƙiho ka san alallari. Mun cika ma ciki da alala da dan wake wai kace baka iya abu wallahi sai mun baka mahaukacin kashi. Magana kari over ta tabbata wallahi ka kato baka ganewa. Kai ma haka ga lokaci nan na ta yawa kingin 24 hours. Mi haka ni kai? Ban ce komi ba malam ai hankuri. Lokaci ɗaya na ne. Duk wanda bai haddata littafin gaba zuwa gobe kari uba ta tabbata gare. Kai ansa. One chemistry action everything collection. Wallahi kari uba. Wayyo Allah kari uba ta. Baban yalo haba haga ta zama ba gobe ran shiya mu kai za su duba mu kuɗaɗen su. Dan mun san kai za ka buge mana garkwacin da mu gara musu namu ya hana su. Shakuru min ka wallahi ga kuibi zan bugu ne sai ya mai filashin. Na san ka zayan hannu baban yalo ka buga sai an tauna ruwa an bashi. To ya za mu fara training ka buga ka karhen ka. Ya. Na haga ba na haɗe an ya bere na mai. Mutune na haka gale shi na wayo yau mai ta uku Lagos kuma ƙasa na zuwa sai na ta dawo. Bari ga nan zuwa. Ka sani hatun da mun ka zuba kuɗaɗen mu na rance da Allah sai ka rambe nan gobe. A ci nama, sallah da daɗi a ci nama, suna na Popoto, shugaban masu rashin ji na arewa, haha a ci nama, sallah, daɗi, mai ƙora, Nomu alƙalin kai da ƙwahu da azab baya mara kice. An sa ga gobe ka toka shi. Alhamdulillah ɗana yalo kaga yau take sallah dole ya ma wa'azi. Ana son in mutum zai na masallacin idi ya kama salati yanzu dai kana nan kana yi. Mace. Cewa ka kama salati. Suna na yalo kuma na haikuwa iskanci. Na yi muku wa'azi amma kun ƙi kai ga ka canta shi na san baka yi laye ba shekarar. Mara in ci amana wani. Wallahi malam ga hanan bai laye ba. Mr. JJ ya yanke haka baka yi laye ba. Wallahi sai ka mai min da 50,000 in kana mutuwa. Malam ya ce wanda bai laye ba ya tashi ya ƙi tashi sai na gware. Wallahi yalo ka ya kastin karsa wanda zaka nuna sai makwacin mu. Mama ina wani an sallah lahiya. Lafiya kalau na yi sallah. Wai kin ji kastin ɗin da yalo ya yi. Kin san makwacin nan namun Mr. Jaja kin san babu ruwa ne wallahi. Bawan Allah dan shuru da shi wai haka dai malam ya ce wani na bela ba haka dai wai yalo ya nuna shi. Na san baka je wurin ba wani munafiki ne ya zo ya baka labari dan ka yalo ba haka yake ba. Da gaskiya kin san na ƙara son ki ai yau take sallah shi na dafa ma abincin da ka fi da su ina son ka. Baba ni wanga da an ka sami bai isa ta. Baby kin ga donut ɗin ga dan ƙara miki shi ƙara yin mutu yau. Rena hankali. Ko tuna bara bai ji daɗin bana ba. Bine in na faɗi sai ku gane
Ni ne Mr. Kwalli na fito a ba da wuri. Ta Kwalli TV. Ga donut ne kama ci kwalla ka ce mu ga ansa. Gaskiya mugun daɗi, na gode. Gina mina wa kasima face. Ta Kwalli TV ga donut ne kama don Allah ka ci ba ka ansa. No tsohuwa ba sai ke kuka ba. Allah ya miki albarka. God bless you. Kake ƙara kuka akan sai kin ban donut. Babacin ɗazikarun ce idanun ka faɗin magana ɗaya kake. Ke dai bari kawai Lisa ƙauna yalu, wallahi tunani ni da san da yana celebrity. Baba ka taɓa shan cakulat baka kahiran zaƙi gare ta canza mai an baka ita. An gama ɗan baba. Yalo ni zaka zagaya gaban tsamiya. Kai foki. Yau ranar farin ciki ta don haka za mu yi kwaldomo. Yau ranar murna ta don haka kwaldomo ya jan juyi. Wannan gaskiya ne. Madalla barkanmu yaro ba shi wadda na kaiwa mutum nan. A la ilaha illallah ke siga da ni kuna baki ba mutum shi ya shiga gidanki abin da dubaru na. Kama a dubaru ka san ba kowa zai biyan kuɗin gaba yan ba kai ba. To ce bebe wallahi in take mai makoshi. Kuɗin ga na ko rashin lahiya ba ta cin su. A abinci na aka da hawaye har na ji kanshe indomi ba dan ta in ci banza. Har da sabon cibi ni sau. Inna lillahi. Cikin gidan nawa aka shaye-shaye. Kwaldomon gidan ubanwa ke mai kama da yan wata taho mai wasu ka zunubi. Ina ki take samo muna yan kamar shahadadi ta ba. Kai ma ka sha ta ba. Shin da Allah ba ta ba. Wallahi ba su barin gidan ga. Shaggo masu waskoki kamar an zana. In ba ku tashi kun kafa gidan gaba yanzu yana mamace bugun juyi. Wallahi ba mu hita. Na rance da Allah sai ku ta kumfa gidan ga. Ban ga unhanin ku ba. Kan bala'i. Wallahi ja ko yan eje ki. Wai hangudi ko ce ba da fada ya kai. Don na kumbure su to dan takaici nake. Wallahi Allah ga azamin da ka sake mayi na. Sai dai ka kama azamin tallaki ga dan kailo nan baka azamai. Kai mi kace dan shege dan bazawara. Wayo Dan shege dan bazawara. Baba ruwa mai. Ban yi Allah sai na kashe wanga dan wawa. Dan bazawara dan kwata kwalli wawan banza. Allah baba ka ba kara man da kuka. Wallahi wani abu nake tunawa. Ba kana da kuka ba ai ne da kuka. Wallahi yalo na rasa me ke faruwa yanzu gaba ɗaya mamaka ta ba kula da ni. To shi na za ka kama damuwa ta. Wallahi kai da yanzu ko huska ta ba sake min. Kan bura ba amma Allah ta cika yanko dan baka da kuɗi na wai. Exactly wallahi ina ganin haka nan na. Sanda yana da kuɗi ta dawo min abinci ta yi min wanki kuma ya mata dukkan bacin da na so. Har da biredi ta ka dawo min kamar haka. Dama yanzu ɗan mutum bai da kuɗi ko mata ta ba ta so ne. Wallahi haka nan na ɗana ya lubarin shiga sabuwar kasuwa wajen zai bike mai haibaro ya haibaro ya rawa maka. Ban ɓoye ma komi dotta wallahi babu abin da ka damu na. Wai ran Monday za a koma makaranta. Kana gana an kyauta muna don Allah ba mu baka tausayi ba yanzu babu da za a yi ka ci ka a koma. Wallahi wa kowan tausayi kuma sai an koma makaranta. Wallahi dotta huskar ka ya gare ka mi komin dukin ce in kashe kaina. Ciao. Na mutu. Kwana na 33 bai wanka ba sai da na gara na ko shi inda ban gane ta ba wallahi ban yi ne. Dan dubaro ɗaya na zan yi dan wawasa ko sabulu ban sa wato wai da wanga sanyi. Wallahi na zuciya na daga na gama wanka har lahira. Wayo ni Allah bakin ciki na. Baba. Wallahi wa kuma to gadan. Ban san ji wani abu wallahi sai na tika mu gashi. Wallahi ban man ka sa hantan gagarwa ba yaran gidan can na son ka sa shi. Sati biyu da na wuce. Wallahi sai na samu yan bura uba yaji cikin rawa. Shi na dan baban mu an sha mana tonka cikin ruwan da maka wanka. Shi na ce bai wanka har lahira ba da doda ta kashe. Samarin Najeriya don tattali ku taimaka ba har ya goma shugaban kasa RFI ne don ci gaban Najeriya. Kada ya tashin duniya ko ya samu ko mata. Ai tashin duniya kuma to ka ce ma Allah mi dan ubanka. Da shi da RFI Allah ubangijin sa sai assalamu. Amma dai askirin da ya muku mugun daɗi ko. Ba ka so a karo mai askirin ne. Ga nana. A kawo mana mashawasha. Ga sunan gaba ɗaya. Kai wallahi amma je baba mun ji daɗi yau naga kashin mana kuɗi ɗaya haka wallahi. Kalan baba kamar shakka ba. An bani masata gan nake akwai matsala wallahi amma da tambayar mana su ina sun kai da mu. Wai mama halan wai ina za kuna da mu. Ku kwantar da hankalin ku wani yawon buɗe ido za muna da kuwa. Mun kawo ka kulle kowa ga da su gane ka ja. Wallahi bakin mugu na. Ina muku barka da zuwa asibitin bakin mugu a zalimin likita kahidi nake banda imani. Na rantse da Allah ba san yi gaji ba koran koyi ka ta yana dawa sai na caccoka muku sabbin allurorin ga. Wayo kunce na. Ka kara maka kanka azaba. Wayo baki na. Ya kashe ni. Bada mana ku bari ya muku allura ga mana ta yamma mu bakko ya kashe ku. Ni ba da wallahi in tawo ni ya min tawo in huta. Bakin mugu je ka min tawo allura kaji kaga hannuna. Wayo ajiya wallahi ajuwa kai kaman kunne maucin hannu. Ke mana ga Allah ga minti. Wallahi yanda ba meke ita ba da ke ci ubanki garan. To kai mi kace dan kwara 8 za a ma. 8 ba saya ba. Wallahi an baka jaye da nan ba yana mai 20 ita kuma wace an mata kwara 12. Ranan ka dan ubanka sun koma kwara 10 duk bayan minti guda ƙara yawa su kai.
Ga miya kallo can, ga maganar da muka yi. Ina kwage kai masu wallahi, ga ma minti nan ka bari in masu ga gajiya. Ban so ina da mintuna na. Dan shi ya wallahi sai na ma alluran nan. Ni kuma wallahi bakin mugu ban bari kamar allura nan kaga inda ne. Dan tana nake dan ce mutunci nake ina tashi. Duk gidan uban da ka taya wallahi sai na na kamo ka. Ki a shirya min jirgi. To bakin mugu baka da matsala. Kai ma ka sa abin da ya zan dole na. Bari in zo in canza tuwahi da na in bugari. Ka budo ma kanka wahala dan shege amma ita. Wallahi ba shi na ba wallahi. Dan ce mutunci nake ina tashi. Dan na ci mai da leshe zan yi. Wayo ni Allah bakin ciki na ya kuce min. Na sai da zan mai dan uba ne. Wallahi ba za ta bari mu ma mu zama kwasa. Lilo shillo. Sai jaka. Dan shegiya zina ce uba ne. Dan shegiya. Ka ma ka ci mai filas wallahi. Wayo ni Allah ya jiya ta. Na ce ubanka wa an banza. Wani ba allura na ya zo ciya na ya da ta. Bakin magoto ya ne. Ba da kana nan ka gaji ba. Amma la kai sauran ba da maza. Ka kawo guna ko roba na samu ko kuma na gudu wallahi ban gaja. To ma wallahi baka sani ba ni ba bakin mugu na ba huska ta nasa. Huska? Mamaki kagai. To kaga zahiri ko kaga bakin mugu jan. Inna lillahi. Wallahi da ka shiga hannu na ka halaka. Rike min shege dan uba. Wallahi sai kai wata biyu asibiti ita. To kai ka gama aikin ka koma ofis ka ji ko. Bude huska ka bai da matsala yaron ya riga shigo hannu. Ko baka ce ba wallahi cewa dai. Wallahi wasu tun da shan kai diban ko bakin mugu na shan ka ba mugun kashi sha ga huska wallahi hadari ta. Bakin mugu ka ce ka shiya da mutane ka mutu ka sha kashi. Amma allura ko wallahi baka san kowa bakin mugu ba yace sai abu sai yayi shi. Wai ka kana ta gudanar da shi. Lahi haka jin jikin ka ko. A'a wallahi jin ka ga naka kamar ana min kwallo ciki ne. Kai taho bakin mugu di ba min lahiya ta. Bari in gani wallahi kwakwalwa ka ta tashi ta nuna mai allurorin da an kamata ba su ishe ta ba in kuma baka da baka nan ta gani wallahi yana iya mutuwa an ban mai allurorin nan ba kar ka samu damuwa sa hannun ka dai naka jira wallahi zan gyara ma biro ka sa hannu dan ko da mutu babu ruwana kada ka kuka da ni auto gawo wani zai na sa hannu ɗana mutu shi kenan aka nuyi iri da ya donge babu ruwana bari ya tawakkali ko ka wuta dan shegiya wallahi da ma sa hannun ka dai na naka faɗa kuma ga nan kasa kullun sai na ci uban shegi wallahi bakin mugu nake azzalimi ni ka sana ga mani Because I no get money. Ko ni kaina na san duk ƙaurin talauci ni kai. Da wata rayuwa ai gwanda mutuwa ga albashin na yan fawa kamar an shika da sa. Wallahi kashe kaina ma zan yi yau in huta. Na gane yanzu rayuwa ta duniya da baka da kuɗi kowa bai yanka. Benin gama ni ka wallahi in haɗu kowa ya huta. Me ya kai da rayuwa? Kowa ya ce bai son karan baka da kuɗi. Jama'a ku yaye ni. Ko babu kowa wai. An na lala haƙa mandola a garin nan. Wayo. Kai, so ana a cika da ƙana. So ana ka mana caji. Why? Yaro mi ka toyi na. Haba baba haka sana da kunya Allah. Wagga ba ɗabi'an mutanen ƙwarai ta ba. Wani shaƙi na ka sai disturbing ɗinmu. Har da ka ɗan sanda. To ta sanda ina ubanta. In dai fagen caji na ni kira na ban mali kawai. Wallahi na da son mandula da komi mandula wayo daɗi kai jarin nan do Allah ka bata mana wallah sana haɗa masanga wayo Allah an garo tuna mai asiri zai bari in balle ta taga wai 7 8 9 10 11 12 wayo ta daɗi salamu alaikum buruba ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka